assalamu alaikum mutanen Zaria da ma makwabtan Zaria maza da mata, muna farin cikin gabatar muku da wannan katafaren kanti na zamani wato Karaye supermarket. Rikici gabji lalle wasu kaya sai amale. Katafaren supermarket din nan naku wato Karaye supermarket ya tanadar muku kaya na zamani masu inganci da rahusa domin sauƙaƙawa al'ummar Zaria da kewaye kai har ma da makwabta. Karaye supermarket kayataccen wuri ne da aka buɗe domin sauƙaƙa ma al'umma wajen sayan kayayyaki iri daban-daban. Muna da ɓangarori da dama. Akwai ɓangaren man shafawa na zamani wato mai da tsohuwa yarinya. Sannan kuma muna da ɓangaren turarurruka na zamani waɗanda aka yi oda daga ƙasashen waje. Suna da kaya rangwame rahusa. Ku zo mu zaga mu kwashi sauki. Karaye supermarket. Nan kuma ɓangare ne na kayan kicin irin su kuka gas, kuloli, cokula, plate na zamani da duk sauran kayayyakin da ake bawa mai gida abinci domin burge shi. Bugu da ƙari kuma a Karaye supermarket an tanadar muku shaddoji, atamfofi kala-kala masu kyan fasali ba irin su wancan za a biki ba. Bugu da ƙari a Karaye supermarket za ku sami ingantattun plasma sannan kuma da barguna don magance sanyi. Har ila yau akwai ɓangaren ɗinkakkun kaya, je da wankanka da kuma ɓangaren dogayen riguna na mata sannan kuma da ɓangaren takalma na maza da na mata. Nan kuma ɓangaren kayan ɗaki ne irin waɗanda suka hada da makeken gado, dining table, kujeru da kuma dai sauransu da abin da kasa ana sanyawa a cikin ɗakin amare. Idan kuka zo a Karaye supermarket za ku samu duk abin da kuke bukata. Karaye supermarket ta kuci. Kar mu cika ku da surutu, a Karaye supermarket muna yin kaza sannan kuma Muna yin shawarma sannan kuma da kebab wanda ake kira da gasmi. Karaye supermarket ta kuce. Wayannan duk kayan da aka nuna muku a Karaye supermarket za ka same su cikin rahusa da sauki kuma suna da ma'aikata ƙwararru wayanda suke haba-haba da jama'a. Da ma wasu sauran da ba a lissafa ba za a same su a Karaye supermarket da ke nan batu Sokoto Road zangon Shanu Zaria kusa da gidan man AA Rano ko kuma a tuntube su akan lambar waya kamar haka. 0800-97-71-68. Karaye supermarket zamani abokin tafiya.